Welcome to Visual Hues. In our previous video, Carving Passion, we saw how wood is being carved using local tools. We are presenting you Mallam Muhammad, the blacksmith that is making those tools. Welcome to Visual Hues, where we unveil the fascinating world of craftsmanship. Today, we delve into the incredible world of artistry of Mallam Muhammad, a master blacksmith whose creations are the heartbeat of wood carving. With remarkable skill and precision, he forges not only the essential tools like chisels, knives and scissors, but also bring to life unique handles that complete each masterpiece. Join us as we explore his workshop, uncovering the mastery behind the mask of this ingenious craftsmanship. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam yaya sunanka? Muhammad Blacksmith. Me sunan sana'arka? Da Hausa kira. A turanci kuma Blacksmith ko? To. Sunan kenan kira. Da yaushe ka fara wannan sana'ar? Wannan sana'a na so mata da ma yau kusan shekara 62 ko da ɗaya. Shekara 62 ko da ɗaya ko 61 haka dai. Adadin dai nisan da na yi ina aikin nan tun yana yaro. Shin sana'ar ta gado ce ko kuma kai ka koya? Ai sana'a ta gadin ce dama saboda kakan kakana ma makeri ne. Mun taso mun sami kanmu da ma tun tura ma ba su shigo yankin mu ba da ma mu makera ne. Yawa. Wasu matsaloli kuke fuskanta? Ai matsalolin sai dai abinda dai aka ce alhamdulillah da ma matsaloli muna nan da su da ma na rashin kayan aiki da rashin taimakawa da gwamnati ba ta sa ido akan abin da yake gudana akan mu masu aiki na hannu na gargajiya wanda yake za a yi shi don ci gaba. To gwamnati ba ta samu na ido akai, ba ta samu na hannu, ba ta taimaka muna. Gaskiya muna neman taimakon su amma ko ba a samu. Yawa. Wasu nasarori ka samu da fara wannan sana'ar? Ai nasarorin da na samu suna da yawa saboda dukkan wani iyalai na da gidaje na guda biyu da ma dukkan a wannan sana'a na same su. Kuma ina rike da iyaye na yanzu haka babata tana nan da ranta zaune da kam. Babata mahaifiya tana nan. Yawa. Ina da 'ya'ya wanda suke na biya musu kuɗin makarantu sun kai su tara 'ya'yana banda guda biyu da suka mutu don 'ya'yana 11 ne, mata 4 maza 6, mace 1 da namiji 1 sun rasu. Yawa yanzu ina nan da sauran kuma su ma duk wannan sana'a suke yi sai dai kankanan da suke makaranta, sai mata 2 da suke gidan aure. Inda suke suna da gidan aure yanzu ma sun tara mun jikokai sun kai 14. Sun tara mun jikokai na sun kai 14 su wayannan mata 2 din. Yawa. Kin ga ko an ci nasara da ma an sami abin da ake nema. Tunda an sami zuriya. Yawa, ingantacciya. An kuma sami inda za a zauna kuma Allah ya rufe asiri. Yanzu 'ya'yan daga cikin 'ya'yana da masu suke tallafa mun a gida. Yawwa amma tallafin da muke nema daga wajen gwamnatin da bangaren sana'a ne yanda za ka ɗan ci gaba ka sa wasu injinuka. Da ina da injinuka na aiki, wani ibtila'i da ya faru aka yi gobara da ma duk suka kone. Daga nan kuma abubuwan ya riga ya yi tsami da ma ga rayuwa, ban samu na maida su ba, kuma yanzu dai ban iya maida su in ba da tallafin gwamnati ba. Abin da dai na sani kenan da ma saboda abubuwan sai a hankali. Gwamnatin ma ta sani komai ma sai a hankali yanzu. Kamar da me kuke haɗawa?
abubuwan da nake haɗa ai ba iyaka dan ba za su zanu ba, sai dai kawai a kisuma wa'yansu daga cikin abin da yake a ɗan gutsura. Na farko dai ina haɗa cisula na kabin na sassaƙa, ina haɗa wuƙa mahauta, ina haɗa wuƙaye na yanke-yanke, ina haɗa almakassan, ina haɗa zobuna da duk dai wani abu da shike za a kawo min aiki zan karɓa zan jarraba kuma Allah yana ba ni nasara ina samun sa'a. Yawwa ayyukan dan ba za su ni kaina ban san iya yawan aiki ba dama dan wani aikin an kawo min shi so ɗaya idan na yi shi kuma ba za a sake kawo min irin shi ba. Ko zube-zube ne na wasu injinuka in sun lallace za a ɗobo wasu ƙarafen su a ka ni zan yi na aluminium zan zuba zan narka in yi musu na aluminium. Ina asaken wanzamai da abubuwan da dai duk ya kamata dai duk dai abin da aka kawo min zan jarraba kuma Allah yana taimako na yana cin nasara. Bayan aluminium da ƙarafan mota da me kuke amfani? To duk dai abin da ya bai wuce ƙarfe ba dai da aluminium din nan. Sai katako da za mu yi kotoci kamar irin wayannan ga sunan kotoci wayannan duk da katako muke yin su. Kin ga kuma sun shiga kuma irin wayannan da ma ga su fatan din ne duk dai katako ne duk dai sun shiga cikin sana'ar mu. Wace shawara zaka ba iyaye? To shawara da zan ba iyaye da ma kamar mu yadda aka ba mu shawara mu zauna mu yi aiki ko muka yi aikin da ma muka koya muka daure da ma kuma gashi nan muna yi kuma Allah ya ba mu nasara a kai. To haka nake ba iyaye da ma shawara. Boko ana yi, karatu ana yi su sa 'ya'ya makaranta kuma su nuna musu sana'a. In sun taso daga makarantar da ma su sa su sana'ar da za su koya saboda boko yanzu mutane sun yi ma gwamnati yawa, ƙasa mutane sun yi yawa ba wai kowa zai yi boko ya sami aiki ba. Babu kashi 70 ma cikin 100 ma ba za su sami aiki ba don haka in dai da sana'ar ka to za ka ci gaba da business ɗinka da ma karatunka zai maka amfani ko ta fannin kasuwancin ka ne. Abin da dai na sani kenan dan ni yanzu ƴaƴana da suke ni ba don wai su shiga aikin gwamnati ba a'a su dai yi aiki kawai da ma su fahimci menene duniyar take ciki kuma akan aikin su da ma su ci gaba saboda in kana da ilimi kayan makaranta duk abin da ka tahi da ma za ka ga ya zo daban da na maras ilimi. Abin da dai na sani kenan amfanin kuma makaranta kenan da amfanin sana'a. Yanzu ba kowa zai ta yin sana'a ba ya ce boko wai ya ce wai shi zai sami aikin gwamnati ba abu ne mai samuwa ba. Wani kira za ka wa matasa? Matasa da masu daure kawai su raba kansu da zaman banza zaman kashe wando. Wa alaikum salam su raba kansu da zaman kashe wando. Yawwa su dinga yin aiki da masu koyi aiki su raba kansu da yawacen banza da ayyukan ta'addanci. Su koyi sana'a. In ma baka da sana'a ta gado da ma ka je ka nema da ma akwai inda za a dauke ka in kai hakuri wata ran kai ma mai gida za ka zan kai ma sai dai ka koyar da wani. Abin da ni na san da ma da inda rayuwa ce da ma hakan take. Duk abin da ka tahi da ma wata ran za ka cimma nasara. Ka da ma matasa su daure kawai su aje ta'addanci da ma su aje zaman banza su dawo su koyi aiki. Aiki ba da kaɗan, in dai sana'a ce ba ta da kaɗan, ko da ta tura wulbaro ce. In za ka tura wulbaro ma ya hima. Yawwa, ka yi ka sami ka ci halak. Kuma in kana cin halak ɗinka kana yin aikin ka da ma ba za ka nemi hitina ba. Hitinan ma ba za ta neme ka dan ba za ka zauna inda ake hitinan ba. Inda ake neman abinci ba a hitina. Ko? To. Mun gode. To. Masha Allah, ni ma na gode Allah saka da alheri. Wow. This is interesting. You have seen how Mallam Muhammad transformed waste to use. Subscribe to Visual Hues for more inspiring stories. If you need his product, contact him on the address below. Ni haƙuri, mu kama sana'a domin ita ce mafita. Ita ce za ta kai mu gaci. Hanyar tsira, iyaye maza haƙƙin yara na gare ku. Ilimi tarbiyya, kar ku sake wa matayenku haƙƙin yaranku da ke kanku. Sannan kar sai yaro ya gagare ku iyaye, sannan ku ɗauke shi ku kai shi gurin sana'a domin ku ji kunne. Lallai ku sani haƙƙin tarbiyya na kanku. Koyawa yara sana'a zai kawar da su daga taɓarɓarewar tarbiyya, daga shaye-shaye da sauransu.